Barkanku da ƙara kasancewa da mu a cikin shafin nan namu na Multimedia. Idan har yau ka fara ziyartar wannan shafin nan namu, ka daure ka danna mana alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora bidiyon mu za a sanar da kai. Yau dai za mu yi magana ne akan yadda za ka yi cloning ɗin application ɗinka na eFootball. Yadda za ka iya ɗora application ko guda nawa kake so akan wayanka ba tare da sai kana sauke logins ɗin ba, kana saukewa kana ƙara ɗorawa har logins ɗinka ya ƙare. Za ka iya ɗora applications ko guda 100 ne a kan waya ɗaya na eFootball, ba ma iya eFootball ba, kowane application da kake so za ka iya wannan ɗin. To kafin mu fara muna buƙatar applications guda biyu, application Yadda Achiever da kuma App Cloner. Shi Yadda Achiever ɗin nan za ka iya samun shi a Play Store, to amma shi App Cloner gaskiya dai babu shi a Play Store. Amma in har kana buƙata za ka iya mana magana ta WhatsApp ko kuma ka kira mu domin mallakar wannan application ɗin. Za mu saka muku number wayan mu da kuma details information ɗinmu da kuma resources links ɗin a description domin mallaka wannan application ɗin. Farko dai za ka fara shiga Play Store ɗin wayanka. Za ka shiga Play Store, za ka yi searching Zedda, ga shi nan za ku gano muku shi a sama. Da yake ni already na yi downloading ɗin shi, ga shi nan za a gan shi, sai ka danna install. In ya gama install shi kenan. Sannan kuma already idan mun turo ma da wannan ɗin link ɗin da za ka yi downloading ɗin wannan App Cloner ɗin, sai ka je ka danna download, sai ka yi downloading ɗin shi. Da zarar ka install ɗin App Cloner ɗin naka, sannan za ka zo ka shige shi a bayan ya gama installing, sai ka shiga. Da zarar ka shiga to nan zai fara nuna ma, to sai ka duba a cikin nan wanne application ne kake son yin cloning ɗin shi, wato kake son ka ƙara yawan shi. To kaga mu da yake yanzu muna magana ne akan na eFootball, to sai ka zo ka duba, kaga da yake recently clone apps za a gan shi in har ka taɓa clone a sama. To amma kai idan yake ba ka taɓa ba, za ka zo ka duba a cikin list ɗin applications ɗinka, kaga kun gan shi, sannan sai ka zo ka danna shi. Ka tabbata wannan ɗin shi ka danna ba wani application ɗin ba. Da zarar ka shiga zai kai ka wajen application ɗin da za ka yi cloning, sai ka danna eFootball. Idan ka shiga sai ka zaɓi application guda nawa kake so ya baka idan ka yi cloning ɗin shi, ko guda 100 ko guda nawa ne za ka iya sa. To amma dai yanzu za mu sa guda ɗaya ne mu. Kun gane, za mu sa guda ɗaya wanda za mu clone ɗin, kun gan shi number 1. Bayan ka yi selecting ɗin wannan application ɗin guda nawa kake son cloning, sannan sai ka zo wajen name, sai ka zo ka sa wani suna kake so. Asali dai yana zuwa da eFootball ɗin shi, asalin sunan shi. To za ka editing ka sa kowane irin suna. Idan account ɗin mai Ronaldo ne ko kuma mai Messi ko kuma mai Neymar, to za ka iya sa eFootball CR7 ko Messi ko kuma Neymar, yadda dai za a gane. Da yake mu yanzu muna bayani ne akan yadda za ka yi cloning ɗin under Pro Multimedia, to shi yasa muka sa eFootball Pro Multimedia. Sannan kuma idan kana son za ka canza application ɗin icon, za ka zo nan, wannan za ka sa replace icon. Ga shi nan kuna gani, sai ka danna load an image file, wanda za ka ɗauko daga wannan app, daga files ɗin cikin wayanka, ko kuma browse from app, sai ka zaɓa a cikin. Idan kana son za ka amfani da na wani app ɗin da yake kan wayarka, za ka iya dannawa. Sai kuma main setting, yadda za ka yi setting ɗin application ɗin. Yanzu ko ka haka ka gama ka installing, in har baka gama setting ɗin shi complete ba, to ba zai ba. Da haka ku nutsu ku ga yadda za mu yi, saboda setting ɗin suna da rikitarwa, suna da abubuwa masu yawa. Yanzu kuma za mu yi bayani akan yadda za ka sassaita wannan abubuwan. Gaskiya sai mutum ya tsaya ya nutsu, saboda mistake ɗaya za ka yi ka ɓata abu. Yanzu na farko za ka fara shiga storage options. Ga shi nan, idan ka shiga storage options, za ka yi scrolling a hankali. Za ka zo ƙasa, za ga accessible data directory, za a gan shi a haka. Da yake ni na taɓa amfani, shi yasa ko gan shi a open. To da ka shiga za a gan shi a haka, na can na biyun ƙarshe. Ga shi nan, sai ka danna nan, ka buɗe shi, ka danna nan. Da ka danna, wannan shine na farko. Sannan sai ka je ka koma ka yi back, sai ka danna back button ɗin wayanka, sai ka koma baya.
daga nan kuma sai ka shiga cloning options. Daga nan kuma za ka zo kuma ka shiga cloning options ɗinka, gashi nan na can ƙarshe. Da zarar ka shiga cloning options ɗinka za ga wa'anda na muku highlighting ga sunan guda ukun nan na sama ga sunan, to su za ka kunna nan, za ka zo ka kukkunna su. To gashi mun kunna skip, increase. Wannan yana bayani ne akan yadda abin yake samun nutsuwa amfani aiki, wato yadda zai yi. Sai ka danna, sai ka zo nan kuma na crash, sai ka sa ignore crashes. To sai ka je can ƙasa ka yi scrolling ƙasa, ka yi scrolling a hankali. Za ka zo safe mode gashi nan, za ka danna shi ma, za ka yi turning on ɗin shi gashi nan, za ka danna. To gashi nan mun kunna. To da zarar ka yi wannan, ka gama yanzu da app cloner ɗin, sai ka danna wannan button ɗin na good ɗin nan, wannan tick button ɗin. Da zarar ka danna shi, to app ɗin zai yi cloning. Yanzu wannan yana warning ɗinka ne as kamar disclaimer. App ɗin zai iya samun crash, zai iya zama yi, tunda kaga illegal app ne, kamar copy kuka yi, kuna copy expansion files ɗin zuwa wannan ɗin, daga wannan zuwa wannan ɗin. Sai ka danna read carefully. To already idan ka sani ko ka karanta no need, sai ka danna okay. Za ka jira ya gama cloning, baya daɗewa, bai fi minti 5 ba cloning ɗin. Za ga daga 5% 99% sai copying expansion gashi nan. Sai za mu ɗan jira ga yana wannan. Idan har yau ka fara ziyartar wannan shafin nan namu na ProTech Media, kada dai ka manta ka danna mana alamar subscribe domin samun sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗora. Gashi nan yana ta loading. Gashi nan har ya zo 99% ɗin. To yanzu zai fara copying expansion files ɗin. Ga mai buƙatar mallakar wannan app cloner ɗin zai iya mana magana ta WhatsApp. Za mu sa muku WhatsApp number ɗinmu a description. In har ka mallaki wannan application ɗin, no need wai ka ce za ka yi login, kana tunanin wai logins ɗinka sura guda ɗaya, sura biyu, kuma gashi wannan ka gani da zarar ka ɗora shi za ka iya ɗora ko nawa kake so. To yanzu kun ga ya gama, sai ka danna install app gashi nan, install gashi nan. Da yake abin da ya sa ku gan shi da wannan sunan, kamar yadda na muku bayani, za ka iya sa asalin, za ka iya nemin sunan duk yadda kake son shi, kuma za ka iya canza icon ɗin. Kun gani na yi flipping ɗin shi, na yi rotating ɗin shi. Sai ka danna install. Za mu ɗan jira ya gama installing. Da zarar ya gama installing zai yi magana akan resources files, wanda za mu yi bayani nan gaba kaɗan. Kada dai ku manta ku danna mana alamar subscribe da kuma ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗora. To kun ga ya gama. A cikin wannan zai nuna ma successfully install eFootbal Pro. Sai ka danna launch, sai ka koma kan wayanka, sai ka zo za a gan shi a cikin applications ɗin wayanka. Kun gan shi nan, kun gan shi gashi nan. Idan ya gama installing kenan, sai ka danna ka shiga. Idan ka shiga zai sai ka yi allow. Za mu ɗan jira. Kun gani yanzu ya gama installing. No need ma sai mun sa resources file, tunda ya yi copying ɗin expansion files ɗin. Yanzu kawai za mu danna settings ɗin. Kun ga gashi nan, sai mu danna selecting English. Idan France ne, idan Chinese ne, idan Hausa ne, sai ka zaɓa. Kun gani mun zaɓi English. To do you want to try re-establish connection? Ina ga network ɗina ne, haƙuri na ɗan samu matsalar network ne. To sai ka danna retry. To kun gani har ya gama. No need ma mu sa resources file. Shine daɗin wannan app cloner ɗin. Da zarar ka ɗora komai daidai, ka jira, ka yi haƙuri, za ga no need ka zo sai ka sha wahala. Da na yi tunanin zai kai mu sai mun je mun yi copying files daga OBB, mun yi copying mun sa can. To wancan that is a long process. To amma tunda yanzu ya nuna mana no need, wannan sai ka danna next.
gashi nan country na ya selecting Nigeria, idan Niger ne, successful. Sannan sai ka dora, idan sabon login ne ka dora da komai dai, sai ka yi creating da data da komai dai yadda ka ga wancan haka yake. Idan har kana buƙatar app cloner din da wasu ƙarin bayani, za ka iya mana magana ta number WhatsApp din. Idan ma app ba app cloner kake so ba, muna da softwares din da ake dora application din. Muna da multi apps, muna da app cloner, muna da dual space, muna da multi space, muna da suna nan dai da yawa. Duk wani software da kake tunani wadda ake cloning din application ko eFootball din ko wata application, duk muna da su. Kawai dai abin da kake bukata domin mallakar wannan application din, kawai ka mana magana ta number WhatsApp din mu wanda za mu sa muku a description. Sai kuma yanzu app din mu ya gama terms of, kamar yadda ka set settings din wancan application din ka main din, to haka za ka seta gashi accept, sai ka danna accept. To gashi nan wajen name din nan, kawai idan muka ce za mu sa namu, gaskiya it will take us longer kafin mu samu sunan da ba a ɗauka ba, amma bara dai mu gwada sa pro. Na san already za su sa mana sunan has been taken, saboda mutane sama suna buga game din nan, mutane da yawa. Kun gani sun sa sunan kama an ɗauka. Za mu iya sa wani wannan ɗin, za mu iya sa 2024 at least, idan muka ci a babu. Yawwa yayi, mun ci a babu mai irin suna. Sai gashi nan dai mun gama setting ɗin application ɗinmu. Idan wannan kun ga gashi nan zai downloading wannan latest data. Idan har wannan bidiyon ya ƙara ma wani abu, ka daure ka danna mana alamar subscribe, kuma ka share domin 'yan uwanmu wasu ma su ƙaru. Kada dai ku manta, kuna cikin shafin nan namu na ProMultimedia. Kada kuma ku manta ku danna mana alamar subscribe domin samun sababbin bidiyon mu da zarar mun dora.